Bayan ya je kofar gidan wannan mata ya tsaya ya kwankwasa, matar ta fito suka gaisa, ya durƙusa cikin yanayi mai ban tausayi, yana shaida mata irin halin da ya fito da shi daga gida da kuma buƙatarsa ta neman aiki a cikin wannan gida nata in dai har ta amince. Matar ta tausaya masa ta ce babu komai in dai aiki ne kuwa ka samu. Haka kuwa aka yi. Buba ya fara 'yan aikace-aikacensa a cikin gidan wannan mata babu dare ba rana.